sajida a cikin kauna kowace ta zamo gada a guri na gaskiya sun zamto min nishin fida karshen zance kowace ta yi min rana. A cikin dukkanin awa ko minti ko sakon na duniya ba na iya yin sa ba kai tun sa'in da muna furuciya mai ɗakin ka karaɗa min sai ka tuna masoyina. Sannan kuma kowace a cikinsa tana mura farin ciki na yarda da kyansa sannan hali na su kowace a ciki ladabi da biyayya sannan kuma ga kaunar ma'aikina. Zan zaɓa ga Maryam ga Sajida a cikin